हमारे कुछ Oke lokacin ba an ce kana ina hankali na ce ba ka samu samu Ni ne. ka gama an gama da Ni ne na? Ni ne ke magana. Kana ji na? Albiru ofis ɗin tima makamashi a ƙasar a hawa nan wani Kara masa yi. ƙasa shi ne yanzu kamar ka da kuma hafsa wasu da bai da shi ba Gaban ma ba gaba haka ba. Sai ka haka sannan a zan to tana ai kuma da wani abin sun dawo ke sun ma zama aikin gobe ita kamar abin nan ya masa yi taɓa ce kan yi ta maganin warin jiki ya gani ga sai samu iya ya yi ta bai ta zafin kishi zafin kishi an gama na ga MD ma irin da ya sa ba mota sa a ƙasar bajar mota sa yana da kyau Ko kana ta a? To mu je. a waccan ƙara bugu da shatannin ne wani kake yi ɗauka ko kake duka Jumbo aka buga mu. wani jimbo na buga mu ni sauri dan Allah shafsha yanzu za ka dubi ta yi wallahi Kamai me ya rige? za mu je poland ne yaya An zai. amma ba su karu Mun tashi nan. Ba za su karasa yau anan. zai wuya To Je da mu ka tashi da- mu da wani mun karasa. Mun karasa yin fito. Mun fito da wuri kenan. Mun kuma fito da wuri ba. In ya ci gobe ni na gama ban ƙara fitowa ba. Na gaji. ka canja da dama ai final gobe canja da To ai shi din ne yanzu da a ce an ban ana fitowa da wuri ba ma za ka wannan lokacin ba. An gama. Bakar. Ba a fitowa da wuri. In yi kuma da za a yi a rubuta shi gaba ɗaya sannan zama fara. Kam. Allah to ai wahala ne. Da fa a gara rubuta shi gaba ɗaya a furbu starting. Ka je a yi shi bayan an rufe kawai. amma matatun din nan ba kudi ya ware wata guda Shi ne ai. A yi yawa ba wa mota ɗaya ba. Rubutun ko aikin? Aikin. Aikin. Yin aikin wai? Aha, ba wani yawa da. Aikin da inda muka kwana 11. da ku abincin kwanan abincin umar da ta ajiye wayan nan Muje kullum cikin gasuwa ya kace tsire. Na ga musu da tsire suke yawo suke yadda. Rani, Mu je recording. action Siri in sali. Amma ni bana jin cikin ya buƙata na abin. So yi wani tsaye. action Sai dai kusa ne. Amma ni bana jin cikin ya buƙata wani abu. Waya wannan kuma. Kira ta abu. asarar ma. Ko da mutum a wajen ne. action Wani ka kuka yi mana cewa. Amma kuma ka ci ba za ka ci abinci ba. Haka nake ji. Bana jin cin komai yanzu. Ban daɗe da shiga a kuma shigo. cut sannan wannan Wai me wannan din yake wani ƙara? ta sani da ainihi Waya ce? wannan abin da na kashe ne kiran da Oke. Ma san da mutum a wajen ba. suna nan ba sa ne Su biyu? Ita kun ne. dole da focus wannan dole Sa'an ɗinka normal ko? Kuma ta shi. ya kaso daga dawo yau kuwa da Kawai na shi. Bari mu. Da mun ce action yake mi. Sama'ila zai kira ka muna aiki.
Action. Ga abinci na ku ci, na san ba ku ci komai ba. sai dai kusa ne amma ni a halin yanzu ba na cin ciki na bukatar cin wani Wani ka kai mana jewa, amma kuma ka ce ba za ka ci abinci ba. haka nake ji ba na jin komai yanzu Ban jima da shigo ku shi. Mun haɗu da jami'o kuma mun yanke shawara nan da kwana 3 idan ba a ga tsara ba za mu shiga da kara. Kawai. Ɗauki ɗanyuwa ka. Ɗan saki mana da mutuna kai. Mamadu. Ɗan ba sa ta bayan ta. Wannan. Mazo kawai wata. Mazo. Mazo ke. Ɗauki wannan. Wai wannan mai banga ɗan kawai. na da girman Allah zan kwaci wani to dole ne sai yayi wai ba ni ta nan Na har masu, mun baka ba ka. to ya ma kina aiki ma kina tunanin waya ni ba kashi tawa bane ba waye ji kira ki Caji. Sai da ake ba. to sai ki batta in ma wata ta mun kika jira sai ki tayi Sanu mallam. na cire Aisha. Na'am. Sayan dai. Haka nake. Ai, Ba wasu a nake cin tsoro. aka kaɗi na. Haka. Saboda Dan sa- da mu. Ta Sun haka ta yi gaba. Shirki. Haka za ki ta. Shaka. ta- Rolling. Recording. Daga ga abinci nan. Recording. Action. Ga abinci nan ku ci. Na san ba ku ci komai ba. sai dai kusa ne amma ni ba na jin zan iya cin wani ba Wani ka kai mana jewa, amma kuma ka ce ba za ka ci abinci ba. haka nake ji ba na jin cin komai Ban jima da shigowa ba kuma kuka shigo. Mun haɗu da Jamiu. Mun yi magana da shi gaskiya nan da kwana 3 idan har ba a ga Sara ba za mu shigar da ƙara. Ya batun ganin ku da Hadi kun gan shi. mun haɗu shi kuma har ya kira mana Yusuf mun yi magana da shi sannan ya haɗa ni da Sara na ganta Ka ga Sara fa kace. na ganta Mun haɗa Rade shi kuma ya haɗa mu da Yusuf ta waya har ma na ga Sara da ido na. ɗauki to ne Action. mun haɗu da Rade shi kuma ya haɗa mu da Yusuf ta waya har ma na ga Sara da ido na Ka ga Sara fa kace. na ganta amma a gaskiya halin da na ganta a ciki Na ganta. Har na yi magana ita. Amma sai dai halin da na ga Sara. wata wannan nawi kake ɗauka nawa yake Let's go. ki riga da shi